sa u bana mai nawa adadin kawa kai mai adadin yawa yawa adadin da hankali ba baya tunanawa kai wa ubangiji dajal hawi mai karfi assalamu alaikum wajiya wadaniya kalma ke diki karfe radiya wadaniya ka kusa ashabu dan naji ba biya su sai gidi abubakar da umar abul habsu sai abajan soyayya ba wudin nan ba biya tu tin da ya goda ina sitara manzan Allah ta awliya uka ka ku bace ne ko daya ba ke wudi tani da diya litini ka shuka ba ta da dan godiya har da mai kawar na shuka ba sa da sauran shehun ne bace ne ko daya ba sai chauka ka shuka ta mai tarki assalamu alaikum kan alhadi mai fada murje annabi da sanadin dadi mai ranukun ayyam kwanake rifi sidi niwa mul abab da sulallah na amadi tarifi sani na jenibi na wajen Allah ya mai sharifai annabi shine mabudarka lamarin annabi kai karke ba wata sharka ko gida ko daji a shi kake selarka muna roƙon Allah ya kare ta assalamu alayki ya sayyida zahara assalamu alayki da yarda baki da tsara assalamu alayki da yarda babu irinki wai ina ne tamkarki ko ma ya kamarki babu wani ko wata mata za a ce a gabanki kowa a gasanki a can gasan takunki kowa a gasanki annabi ne a sawanki idan ke din ta na wance dai manzan Allah gare ki uwar shira kwa usai gida tara dan ke ta da wance a alan kwaki da tara da ban ma tuma ya wace raira dan wannan nan da kike ya wai tarki kake ta ali bare wa ka tautar da wayu dan ko ta ya in kin kauta na san tayu ba ale ma are sa gurin ku ta ga nabi dan ba babu gare ku ya yar arabi wajeje ko duwa kun manzan Allah da ke za a wuce duk wanda ko ya biyo ta hanyar jiya da ce dan wajeje ko duwa ga manzan Allah duyun magaji Allah sai manzan Allah duyun manzan Allah sai na na batula duyun da baya mutuwa sai na na akila dan waka kirje gon hannu na mu akala ba a nema hakuri ku ahalil baiti dan kwasi da illa wajira atul qur'an le tabun allah kaga ko dole ka so alun manzan allah bai fada da fadin allah shine ya hukunta in ka ji dai a cikin wa'annan ba ka gauce in ko karke su gaba da ya ka dace dan soyayyar nan ta ita ake yin zarte na ta busitira ji nan warin fadi mana zarce dan kita ce ci duda magana ita mai tsariki assalamu alaikum wajiya wadaniya kai muke niki karfe radiya wadaniya wasu daraja na ke wato alin girma ina nufin ahli rasul ya'yan alfarma wanda ka san girma da ita ke girma mai cika da mukamun nan yana na karima wajiya wadaniya yaya kama yake ya madaniya ya mai cikar na sawa adala shariya
babu bugar alkaidi na zara duniya duka alkaidi mallakin ki ne alawiya yi mun alkaidi radiya mardi mazara suke idan ta zo waje annabi tashi yake gurin sayawa ta zauna dan girma mata yake kai ka ji zantar soyayya da yanda take ka ji karkadarin wasu ma yanda yake ni ba uwar shi da ba una ke magana sayya lamarin sai da na rani a nan na tsaya ina ta ta gam halitta dan ita ce hanya dirbar mantan Allah kai da al'ambiya ya sa ni samu tsaro dirba mai tsarki assalamu alaikum wajiya wadaniya kai wake ne kike rufe radiya sai da dan da kai ta wa dan na so ba yabonki yanzu na fara dan bangajiya ba madina jikira ni na zo ziyara babba ba dan ni ba dan mahaifinki dan babba dan na san ba arewa a rasa hakurinki Adiya ce a gare ki ya nana Halifa Malam Yusuf ne ya yi izinin Musharrafa ya ce nayi yabo gare ki nana Kashifa dukkan tuyin madara